فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما to jama'a barkanmu da walaka ni nagu sarki Imran Hashiru Dikeni na shigo muku da gashiri da muke ce mafalkarwa fage da muke tattaunawa kan ababa da ke muna cikasa cikin musuluncinmu da ungwannin mu duka baki daya jama'a muna afwa ba mu soma program mu yanda akan lokaci ba ai muna afwa kaman yanda kuka sani farkarwa ita makaranta ce zai yi kana yin wani abu wannan abin nan da kake yi akwai hujja kwakwara kuwa cikin musulunci amma kai baka san ko menene wannan hujja ba farkarwa zai shigo da malami cikin gida malamin ne ya kafa maka hujja qur'ani ne sunna ne ijma'i ne kiyasi ne ya kafa maka hujja yanda ya kamata saboda ya taimaka maka wurin rikon wannan abin yanda ya kamata saboda kun san musulunci dai sai da dalili zai yi kuma wani abin nan da ke nan ba hujja ina nufi ba aya ba hadisi ba komai amma wasu na ce maka kaman akwai hujja daga cikin masu ce ma akwai hujja in Allah ya yarda farkarwa zai shigo da wasun su cikin gidan ga mu tattauna da su cikin tattaunawa zai bayyana gare ka cewa lalle wannan abin nan ba hujja a inda ya bayyana gare ka cewa wannan abin ba hujja naka ne ka saki amma kana son ka ci gaba ka rika wannan abin kan inna wajanna ba wana wannan kuma a gare ka yau zamu ci gaba da karatu amma yau maudu'un mu ya danganci tijjaniyawa maudu'u ne da yake janyo cece kuce sosai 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 ina ji tunda aka so mu tijjani har yau ba ranar da bai magana wanga maudu'u ne maudu'u da ya danganci salatul fati to salatul fati wani salati ne da musamman tijjaniyawa suke yin sosai sosai amma salati fatin ga yana da maganganu da dama wasu na gwada cewa yafi alqur'an wasu na gwada cewa yafi salatul ibrahimiyya kowa da irin bayanin da yake game da salatul fati wasu mana ga wayan ga maganganu duka da yake game da salatul fatin ba gaskiya bane alhamdulillah ina da babban malami batijani cikin gidan ga yau zai taimaka mini na fahimci matsayin salatul fati kamin ku ga wani babban malamin nan ko ku ganshi dan dai zaga minti daya idan na dawo na ci gaba da sauran shiri ku kasance tare da mu wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم
jama'a barkamu da dawowa kada ku shafa kuna tare da mu kan gaskiya TV shirin nan na falkarwa tare da ni na ku sarki Imran Ashir dike ni ina tare da babban malamin nan imam nan na Europe nan batijani imam Haruna Alfa Hussein imam sanin zai imam sannu gari sayyidi ya gajiya ya kokari gode Allah imam ya kwana bi alhamdulillah mun gode Allah sai imamai kuma dole a baku irin imamul hudan nan imamul hudan lahu ma'rif imam sanin zuwa sannu sannu ya gajiya ya Europe alhamdulillah ala khair hal mun gode ma Allah naji kaji Senegal ko wani shekara insha Allah ya Senegal kuma wallahi alhamdulillah ya yake kwarai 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 fiye da ko wani shekara ya maulidayya wallahi muna gode ma Allah muna da murafa mashi muna raye wannan kwanaki masu albarka na gode wannan wata mai albarka na samu annabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah muna gode ina damun ka kuma kana hakuri da ni kana zuwa kuma ka karantar da ni ya kuma sawa imam wallahi kuma shi kuma lafiya alhamdulillah na gode kuma batun salatul fatihi ya dame ni nake so duba ko na fahimci karatun nan yadda ya kamata insha Allah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil mursalin nabiyina muhammadin al fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi azim batun salatul fatihi shine abin da ya dame ka haka shi nake son fahimce shi yanda ya kamata kana son ka fahimci salatul fatihi yanda ya kamata good imam yake ce ma salatul fatihi salatul fatihi salati ne wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya doki lakabi da al-fatihi lima ughliq wadin al-fatihi lima ughliq shi ya bashi lakabi baka babe da wani suna ba wani salatin da ke da suna inda manzon Allah aka yi wa shi yasa sunan shi salatin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ta'bir ya kan bar don a bambanta akan sa mai suna ko lakabi according to the alfazin da aka yi amfani da shi akan ce salatin tunjina akan ce salatul fati ana akan ce salatul tibbil qulubi wa dawaiha saboda alfazin da ke ciki to saboda shi yasa wannan salati ya shahara da sunan salatul fati saboda ana cewa Allahumma ya Allah salli kai salati ala sayyidina kai shugaban Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatih lima ughliq wanda ya bude abin da ke kulle to wannan shi yasa ake kiran shi salatul fati in ka ga dama ka ce shi salatul khatim lima sabaka akwai shi in ka ga dama ka ce salatin nasirul haqq bil haqq in ka ga dama ka ce salatul hadi ila sirajikal mustaqim wato wayannan ba su ne salatin ba an gama salatin cikin cewa salli ala sayyidina muhammadin an cika salati daga wurin amma abin da yazo baya sifa ce na annabi muhammad shine wanda ya bude abin da ke kulle na zukata yayin da manzon Allah ya zo duniya ya shiga cikin wani hayaniya daban an kaucewa anyan Allah karantarwa annabawa ya rushe to zukata sun kulle kofan Allah ya kulle manzon Allah shi zai bude wannan kofa aw kofofin da ya bude yana da yawa hada kofar aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bude ta saboda shi duk wani abin da aka kulle na hanyar alheri to manzo Allah in yazo sai ya bude shine al-fatih lima ughliq na zo da bayan da saboda samu fasarar shi fahimce shi yanda waye kawo salatul fatih waye kawo waye kawo salatul fatih mas'ala shi da yana da ban mamaki ba isin ilimi ma ya tambaya ba isin ilimi ba ya cewa waye kawo salatin kaza saboda babu malami a addini wanda ya taba hawa minbari yayi hutuba ko yayi talifin littafi face yana da nashi salati da yayi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya kirkira saboda yin salati manzo Allah kofa ne bude ga duk wanda zai iya sifata manzon Allah da sifofi masu kyau ya cika da salati da taslimi hanya ne bude sai sa zancen waye kawo ma ba ta so ba domin waye fara yin ruwa cikin in su wata ko wani irin wannan
wata taso ba ko kanka ne to amma me za a fadi an shiga cikin wani duniya wanda ilimi ya koma bisa kan halshin yara in aka ji aka koyi yanda za a yi karatu shi a zaman malamai ba yi karatun ba to shi ya kawo irin wayannan rigingimu in ba ka ban ka shiga duniyan ilimi na malamai baka jin ana rigima cewa salati kaza waye kawo baka jin ana irin wannan magana to amma akwai alfazin da ke cikin salatul fatih wanda akwai ruwaya da ya shahara ta hanyar sayyidina ali karramallahu wajhahu wanda ibn kasir ya kawo shi a cikin tafsirin shi a cikin suratul azabi karkashin inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima dogon addu'a ne allahumma ya dahiyal mad'uwat haka hal yazo ya kai inda zai yi salatin sai ya ce ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika ala abdika wa rasulika muhammadin al-fatih lima ugulik wal khatim lima sabak akwai riwayan nasir al-haq bil haqq akwai riwayan wal mu'lin al-haq bil haqq mai taimakon gaskiya da gaskiya ko mai bayyana gaskiya da gaskiya wannan lamu shahata fil alfaz wayannan lafazin sanadin hadisin bis sanad ta hanyar salamatul kandi ibn kasir yace malamin shi yace salamatul kandi lam yudrik aliyan bi hadud sayidina ali ba kuma shine ya rawaito yace kana ali yu'allimun nasa sayidina ali yana koya ma mutane ma ne koya mu shi ke in za su yi ma annabi salati su yi wannan salati na al-fatih lima ugulika wal khatim lima sabaka nasir al-haq bil haqq to amma duk da haka bayan ya kawo wannan illan cewa malami su ya ce salamatul kandi bi riziki sayyidina ali ba bi ma na sakane su akwai inkita shine maganar malami sai ya je kasa kuma sai ya sharhi ya ce walakin hadha mashhurun min kalami imam ali karramallahu wajha tare da cewa salamatul kandi malami su ya ce bi riziki sayyidina ali ba sai dai cewa wannan hadisin wannan addu'an nan ya shahara daga cikin maganar sayyidina ali ka gane ko kisa yayi ta'kibi saboda amana ilmiya ga abinda malami su ya fadi game da salamatul kandi bi hadisi sayyidina ali ba amma ce wannan magana shahararre ne kamar yanda yake kuma cikin wannan riwaya yana cikin musannaf na abdur razzaq ya ambaci wannan riwaya alkadi iyad ya kawo shi a cikin kitabu ash-shifa bi tahrifi huquqil mustafa ya inda yake yin maganar salatutin annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam to wannan alfaz da yake ciki an samu malamai da suka takaita wannan dogon addu'a don dogon salati ne kwarai in akwai lokaci kana so zan karanta maka yanzu na gaya maka masadir saboda kar mu samu mai maganar da yake gaban mu da yawa akwai lokaci kana so zan karanta maka lafazin da dogon addu'a to an samu malaman da suka takaita wayannan alfaz saboda wayancan kilari ne yayi wa Allah tukuna ya dahiyal mad'uwati waya inda yazo kan salatin ij'al shara'ifa salawatika wani wa mai barakatika ala abdika wa rasulika muhammad kaga yanzu aka zo kan salati san kilari ne wa Allah amma yanzu shine salati wa annabi muhammad to kira annabi muhammad din nan ij'al shara'ifa salawatika wani wa mai barakat ala abdika wa rasulika muhammad al-fatih lima ugulika to daga nan wayansu malamai suka kayyade cewa dama manzo Allah ne zai masa salati yanzu haka ni ina da salati al-fatih na amma guntu nai yana son sauri ina son yi salati dubu sai ta cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi hakka kadri wa miqdari lazim kaga na rabu da al-fatih ma ugaka wa hatim wa sabaka nasir al-haqi bil haqi saboda wayannan sifofi ne amma ina ake son aje ayi salatin gurgudun girman manzon Allah sai sa da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi ka ba da wajibi kai abinda ake so kai amma abinda ka kara na shifa ko kuma abinda ka nemi na yawan adadi wannan kuma gare ka kofa ne da yake bude akwai babban malami da ake ci da shi Muhammad Al-Bakai wanda jika ne na sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ta hanyar ubannensa
saboda shi ake ce da shi al-Bakari. An ce sa'an yan uwansa kuma jika ne na Imam Hassan. Yana daga cikin wanda zamanin shi ya zo ya yi ta kokarin tattaro salatoti masu ma'anoni wanda suke da gamsarwa. Hal ya zo ya kai ya shiga halwa ya yi ta roƙon Allah. Wayannan salati wayannan duk wanda ya gani shi ya kayatar da shi ya zo ya tattaro su da yawa sai ya shiga halwa ya nemi Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana mishi wanda ya fi alheri a cikin wayannan salatuti daban-daban da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a sahihil kauli shi aka yi mishi ilhama na salatul fatihi limma ubulika akan sigan da ya shahara muke karantawa wannan kalma da na fada a sahihil kauli ilhama aka mishi doktor Abdulrazak Tahir Allah ya saka mishi da alheri yayi ba'asi bisa kan wannan magana kuma ya fadi abinda na fadin nan akwai ilhama dake kimsa ma mutum a cikin zuciyarsa akwai ilhama da za a nuna maka wanga yafi shine in ka tattara takaddu da yawa wannan nan kada taro kun Allah gura maka wanda yafi da ka taso wanda zuciyanka yafi kamawa sai ka je ka doki wannan shi ma yana zuwa ta hanyar ilhama akwai akwalin da ke cewa mala'ika ne ya zo mishi da shi cikin farin takarda ya bashi a cikin wani farin takarda mai aske daga wannan wurin yasa ban cika damuwa kan magana irin wayannan maganan ba balle magana zama fauda bisa kan media daga wannan wurin yasa ake damun neman samowan asalin abin tare da cewa hukuncin musulunci akan irin wayannan wurare wa ya kawo ina ya fito ba shine abin nufi ba me aka fada menene hukuncin alfazin da ke ciki shine abin hukunci shine abin da musulunci ke duba wa ya fara dinka babban riga musulunci bai damu da wannan ba amma babban riga yana rufe kai maka sutura an zaka yi sallah shine abin da musulunci ke duba ba wa ya kirkiri jallabiya ko abaya ba ba shine ba amma yana rufe kan zaka yi sallah to shikenan in ka sa ya rufe ka inda musulunci ke son ya rufe to ya isa kai sallah amma in ka sa ba zai rufe inda musulunci yake so kai sallah ba bai isa kai sallah ba hukuncin musulunci bisa kan me bisa kan abin da ya shafi musulunci ba bisa kan wa ya fara ba ka lura wannan wurin ya kawo ma mutane iskal da yawa wato idan mala'ika ya zo ma mutum da wani abu wato an samu annabi bayan manzo Allah ko ba gane ba saboda bayan manzo Allah ba wani kuma to ai abin da ke cikin salatul fati ai yana karo da wannan tunanin wannan fikirin saboda cikin salatul fati wal khatimi lima sabaka annabi shine karshen annabawan da suka wuce to ta yaya kuma zaka yi tunanin cewa me wannan lafazin wanda ke yi ma annabi kilarin shine karshen annabawa ta yaya zaka yi mai tunanin cewa kuma zai yi yaidawa na annabci ta yaya zaka mishi wannan tunani na farko kenan dan biyu shin Allah madaukakin sarki yana iya aika ma wani mutum mala'iki kuma mishi ba annabi bane wannan shine farko abin da kamata mu duba ba ina tabbatar da wannan maganar bane amma ina so in tattaro hayaniyan ne ina tattaro hayaniyan wanda zamu zuba cikin shara shi mu zuba wanda zamu doki amfani mu shi ya amfane mu ka gani musulunci ya nuna mana karara ba she kana ba annabi kurum mala'ika zai zo daga Allah zuwa gare ka ba Allah kan aiki mala'iku zuwa ga bayinsa wanda ya ga dama lokacin da ya ga dama kuma bai kayyade da rayuwar manzon Allah ko bayan shi ba kuma hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ba mu labarin magabata wa'anda mala'iku suka zo gare su kuma sako daga Allah kaman hadisi Muslim mutum da ya tashi zai tafi wani gari ziyaran dan uwan shi ruwaya yana cewa fa arsalallahu ala madrajatihi malakan sai Allah ya aika mishi mala'iki ya tarshi a hanya ya tambaye shi ina zaka yace zani gari kaza me zai kai ka yace ziyaran wani sakaninka da shi akwai dangantaka a'a akwai tijara a'a akwai harkan zumunci a'a
me yasa zaka yace zan je ziyaran shi saboda Allah soyayya saboda Allah ka ji lafazin ruwayan sai ce inni rasulullahi ilaika ni Allah ya aiko ni wurinka in ga ya maka annallaha cewa Allah ahabbaka ya soka kama ahbabtahu kama yanda ka so dan uwanka saboda Allah point nan wanga mutum ba baban nabi bane amma ya samu wata masayi a gun Allah yayin da ya so dan uwan shi saboda Allah har darajar shi ya kai Allah ya aiko mai bala'ika kaga inni rasulullahi ilaika ni manzo Allah zuwa wurinka in zo maka da wannan sakon in baka labari Allah ya soka kamar yanda ka so dan uwanka kaga ashe Allah ya aiko ma wani bawa cikin bayin shi mala'iki ya kawo mishi ko bushara ko labari ko wani abin alheri gairi musta'il kuma addini bai kore ba ka lura da wannan point clearly sai sa alafar da hadisi ruwaya dake cewa malaika ya kawo mishi wannan musulunci bai kore shi ba wato akaddara malaika ya akaddara malaika ya kawo mai musulunci bai kore shi ba hadisin manzo Allah ya ba mu ishara kara sahabi yayi karatu yaji dokin shi na ta gidigidi in yayi shuru she ta shuru in ya cigaba she ta yi tai da safe ya zo ba manzo Allah ce ai malaiku ne suka sauko suna ji abin da kake fada kake karantawa inda ka cigaba da karatun da sun wayi gari suna kallo mutane ma su fito suna gani su rage samanya sahabi annabi muhammadu ne toran da Allah ya ko muhammadu rasulullahi da ya ayyuhal mudassir kum fa anzir da garanna an kullu annabci ba kowa kuma in ka ji wani sahabi to sahabi ne kurum ba zai yi ai annabi ba amma malaiku sun hadu da su a hanya sun gaida su a hanya sun zo suka yi magana wani mutum yana tare yana sai ya ga manzo Allah yana saurara ma wani me shi ya tambaye magana ya mai magana annabi sallallahu alaihi wasallam yana saurara zuwa an jima ya sallame shi sai ya zo ya ce rasulullahi wani ne aka yi ishe ka wallahi har na tausaya maka annabi ce ka gan shi ne ya ce na gan shi ya ce wane ne ya ce jibrilu ne ya zo yana mini nasiha akan makwabci an da shi roma kar a duka a sa doka cewa in makwabci ya mutu makwabci ya kade saboda haƙƙin makwabtaka ire-iren wayannan ababa na ganin mala'iku a musulunci a cikin hadisai abu ne da yake ba su da iyaka wannan mutum Muhammadu al-Bakari wannan siga da ake karanta salatul fatih lima ugulika wal hatim lima sabaka nasir al haqq bil haqq wal hadi ila salatul mustaqim ala ali haqq kadri wa miqdar al azim abisa kan wannan sari da ake kulle shi daga wannan wuri in ka kai wa miqdar al azim ka kulle daga gare shi ta bayyana amma ko a media ko a rubuce-rubucen magauta in ka shiga ko shehu google ka tambaye gaba dai zaka gani masu inkarin jishe salati ne da tijjanawa suka kekero salati ne da shehu tijjani ya zo iska salatul fati ka haife shi da shekaru ana karanta salatul fati a duniya turku sufiya da yawa suna karantawa na shagabandiya da sauransu duk suna karantawa to amma me yasa ta samu problem da tijjaniya saboda maganganun da kake da shi nan gaba barin kyali kake barin koma baya kadan ina son ka doki minti 3-4-5 musalatul fatih nan aimin shi fasara dai bayan daya saboda farko aimin shi full sannan aimin fasara dai bayan daya saboda mu fahimci karatu bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إذن كاي هكا كاتشي صلاة الفاتح okay. so, اللهم كاتشي يا الله كاتشي يا الله صلي كي صلاتي على سيدنا أكن شوغبمو محمد النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح لما أغلق وند يبود أبند أكل نكوفوفين الهيري شيني وند يزو يبود شي دو وانا أبند كساني نكوفا الهيري كدرا شيني فتو مكتا ما لما يسو يفسر عشا حكا شي زي يبود كوفا الجنة شي يبود زكاة متاني شي يبود سابون إيماني بايروشي وان annabi addini annabi Isa alaihi salatu wasalam wannan duka yana daga cikin ma'anar mabudin
abin da ke kulle na dukkan dangin alheri wal khatimi lima sabaka shine wanda ya cika ababan da suka wuce surewa annabawa wayanda ke karban sako daga Allah su isar zuwa ga mutane manzo Allah shi ya cika su bayan shi ba za sake yin wani annabi daga Allah ba kuma hal abada manan al khatimi cika makum ma sabaka wayanda suka wuce na annabawa nasirul haqqi shine wanda yake taimakawa gaskiya bil haqqi kuma ta hanyar gaskiya wani nan yana so ya taimake ka don ya ga hakinka ne amma bai da karfi ya Yusuf wanda bara ko yaudara to amma manzo Allah kullun cikin taimakon gaskiya yake kuma ba za yi dabara ba ba za yi yaudara ba ta hanyar gaskiyan kuma da gaskiyan yake taimakawa gaskiya cikin kowane irin hali zaka fassara al haqqi da addini mai taimakon addini Allah da gaskiyan da shi yazo da shi zaka fassara al haqqi da al qur'ani zaka fassara al haqqi da shi annabi sallallahu alaihi wasallam wa amiru bima nuzila ala muhammadin wa wal haqqu wayannan ababa duka ajiye su tukuna wal hatimi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi wal hadi shine wanda yake shiryar da mutane ila siratika zuwa hanyar nan naka kai Allah madaukakin sarki hanyar nan kuma al mustaqim wanda yake mi kakke ba kwana ba gangare ba tudu ba rami wannan hanyar kannan Muhammadun nan da nake so kai masallaci sallallahu alaihi wasallam shine ke shiryar da mutane zuwa ga wannan hanya wannan annabi kuma ya zama mai shiryarwa zuwa ga hanya akwai hidayatul dalala akwai hidayatul tawfiq hidayatul tawfiq shine wanda Allah ya kore mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha amma hidayatul dalala Allah ya tabbatar mishi wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur kaji alqurani ko haka yace wa annabi wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim kai kana shirarwa zuwa ga hanya mi kake to shine alhadi mai shirarwa zuwa ga hanya Allah mi kake wa ala alihi Allah kai salatin nan zuwa ga iyalin annabi Muhammadu hakka kadirihi nan ga masallan take nan darajan take nan fifikon take hakka kadirihi gurgudun masayin shi wa miqdarihi da darajan shi a wurinka wanda yake masayin mai girma a wurinka kai Allah ni na bar maka kai ka san abin da deserve kai mai salasi yanda ya deserve position shi wurinka nan ga shine magana akwai da suka yi mamman annabi sallallahu alaihi wasallam salati ma zakarahu zakirun Allah kai ma annabi salati matukan masu ambaton shi su ambate shi kai salati wa gafala anhu al-gafilun wayanda masu rafkana wani annabi Allah kai ma annabi salati adadin sakuwa kai ma annabi salati adadin teku kai ma annabi salati adadin ruwa kai ma annabi adadin sama da kasa kai annabi to amma a alfazi salati fati aka ce gurgudun darajar shi saboda a ganin masu wannan kalma da saman da kasan da ruwan da kunfan da tekun koda za a tattara su ba za su kai darajar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam to ba za mu sauraro mu shagala da tattaro su ba Allah da shi ya san darajar shin da ya kamata a bashi to yayi mai salati gurgudun wannan darajar to kaga ni wayannan alfaz duka na Allahumma kai salati ya Allah kai ma annabi salati ki wannan annabin nan sayyidina shugaban mu ne akwai masu inkari lafazin sayyidu a cikin salati saboda akwai hadisi da yace me sayyidu huwa Allah la sayyiduni fa inna sayyida huwa Allah irin wannan karatun wani lokaci sai in ta ji mamakin almajiri idan yana dokan irin wannan maganganu yana yi shin wannan hadisi shi kada ne shi kada ne ko akwai kuma wasu hadisi daban kuma sani ana sayyidu waladi adam wala far okay duk adam gaba da ni ne shugaban su kuma wal fari nake ba me yasa ka doki la tu sayyiduni fa inna sayyida huwa allah kabar ana sayyidu waladi adam wala far sa'annan alqur'ani bai gaya mana akwai shugabanni ba wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin annabi haya allah bai ambace shi sayyidan shugaba ba shi sa annabi ayi ba shugaba bane tunda la tu sayyiduni fa inna sayyida huwa allah inda muke samun masala kenan
idan mutum karatun bai je da yawa ba ko yana son yayi ganganci sai ya doki wayanda suka fi dacewa da ransa ya doki hadisan da suka dace da abin da yake so sai ya saya bisa kansu ya kauda kai ga barin sauran ko kuma rashin sanin shi ya sa bai san sunanan ba ma balle ya san wani magana zai aje kowa a mizani akwai lokacin tawadu'u akwai lokacin ladabtarwa sa'annan akwai lokacin bayyana masayi a lokacin tawadu kai sun ana magana da shugaba ka compare Allah da halitta eh to annabi halitta kai sai sa ana zancen shugaba aka ambaci Allah an kira wani kuma ba ya kira kowa ba amma idan aka sauko daga Allah aka shigo cikin halitta akwai kuma shugaba cikin mutane to shugaba cikin mutane shine annabi Muhammadu sai sa annace sayyidina shugaban mu ina magana shi shugaban mu a cikin mutane a cikin halittun da Allah yayi ba sakani shi da Allah ake budget ba ko ake aunawa ba a'a a cikin halitta da Allah yayi tun da shi halitta ne to shine shugaba kuma ya gaya wa kansa shi shugaba ne ya kuma ce ba alfahari yake yi ba hadisan da ya ambata wa kansa shugabanci yana da yawa ana sayyidu walidi adam wannan ya ishe ka hadisi sahihi muttafaqu ala sihatihi saboda shi idan na sifata shi da sayyidu na sifata shi da abin da ya sifata kansa da shi bana jin nayi gulubi ko na fadi wani abin da ba daidai ba sannan na ce shine wanda ya bude abin da ke kulle eh yanzu sauran saboda cikin abin da ke kulle akwai ibham ababin da ke kulle na da yawa me kake nufi da abin da ke kulle shine zan gaya maka zukata sun kulle kamin Allah yayi ko annabi Muhammadu kowa ya san irin jahiliyyati jahala da mutanen Makka ke ciki kamin Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bude zukata da imani ya tabbatar musu addinin musulunci kowa ya san da aka kore shi Makka an kulle mai Makka ya zo ya shiga an kore shi an kibar ya shiga ya zo yayi umra aka hana shi sannan ya komo umratul qada a amul udaybiya ba bar ya shiga ba amma daga baya Allah ya mishi fatahi ina fatan arka fatahan mubina sai sa an nace shine al-fatih ina magana ne bisa kan fatahi da Allah madaukakin sarki ya mishi imma bude makka ko bude zukata ko dukkan wani abin da ke kulle har karshe nace maka aljanna aljanna na kulle ne ba za bude shi muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka hadisi sahihi ya tabbatar za a zo a kwankwansa shay ridwan ya ce wane ne shay ce muhammadun sallallahu alaihi wasallam shay ce bika umirtu manzo Allah shi zai bude kofar aljannati ko na shiga in bai zo ba za a shiga ba shine al-fatih lima ugulik kuma shine al-khatim lima sabak kuma al-qurani haka ya fada walakin rasul ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin na ji na samu fasaran da nike so wa miqdarihi la wa miqdarihi al-azim gurgudun girman shi da darajar shi mai girma a wurin ka kai Allah so menene bambanci tsakanin salatul fatih da sauran salatai bambanci salatul fatih da sauran salati shine ma'anonin da ya kunsa da abin da wani salati kuma ya kunsa ta hanyar ma'ana ana so a bambanta ana bambantawa ne ta hanyar ma'ana mutumin da yace Allah kai ma annabi salati adadin sa kuwa shi da iyalinsa in ce Allahumma salli ala Muhammadin eh adadil amwaji eh wa ala alihi wa sallim Allah kai ma annabi salati gurgudun adadin kufa na teku shi da iyalin shi kai musu aminci yanzu ina yin salati ne ma annabi fa amma ni ina ganin kufan teku wani abu ne mai yawa wanda ba iyaka sai sa ina so yin ma annabi salati da wanda ba iyaka sai ni na kawo yawan kufan teku cikin idona wani yana ganin kasa wani yana to mai salatul fatih yace gurgudun daraja annabi sesa min haisul ma'ana wurin ake magana sesa wanda yace kofan teku shi ba ya fadi abin da ya ga daiwa ne wanda yace kasa ya fadi abin da ya ga wanda yace sama da kasa wanda yace kuma darajar annabin da kai Allah ka san masayin shin nan irin wanda ya deserve wannan nake son kai yanzu aka bar ni da kai saboda Allah wanda yace kofan teku da wanda yace kasa da wanda yace gurgudun darajar annabin da Allah ya sani aje abin da media ke ciki da ra'ayin da muke rike da shi ko ina ba tijani ko ba ni ba tijani mu yi amfani da wannan lafazi da zaka samu mutumin da ba musulmi ba ko musulmin da bai sa ko wani magana da ake gaddama kan salati ba
ka zo ka ajiye shi ka fassara mishi wannan salati da wani salati daban wanda kuma ya san matsayin darajar annabi a gun Allah don Allah wani zai ce ya kai matuka cikin bayani Allah zai ce daraja ko da shi akwai maganganu da dama ina zon kai wurin amma to menene falalan salatul fati falalan salatul fati shine falalan dukkan salatoti duk wani salati ba salati guda daya da bai da falala ina ta ma kaman cikin shekaran gane na sauka garin garanan da na sauka rannan na wuce gurin maulidi na babban malamin mu malam Mustafa ya jalala wanda ya samu muhadara da ya ga nayi wurin nan ya ji abin da na fada an samu wani mutum da yake neman ya compare salati ibrahimiya da salatul fati har ma ya fadi lafazin da baki na bai so yana maimaita shi a filin maulidi karara na reject magana na kuma ce is rejected kuma ba maganan mu bane ba maganan malamai bane ba maganan tijjanawa bane maganan wani mutum ne kawai da yake neman shi katan shi wurin mutane na fada karara ba tare da na boye ba wani magana ban ji lafazin da ya fada cewa inda akwai sala cikin salatoti da aka yi ma annabi da yawa inda akwai wanda za ce bai da daraja wanda za cire a yara da salati ibrahimiya ne ma saboda shi ne bai da wani ka gani na attack wannan magana wanda ba al'ada na bane amma magana ne da nake ganin kaman yin shiru akai ba daidai bane sai sa na attack wannan magana immediately to amma abin da ke da damuwa shine me yasa idan aka yi tabargaza ana yadawa in aka zo aka gyara aka yi bayani aka nuna ba daidai bane wannan ba yadawa mutane ba sa jin wannan okay to wurin ku tijaniyawa menene bambanci tsakanin salatul fati da salatul ibrahimiya salatul ibrahimiya na farko zan tambaye ka waye sa mai suna ibrahimiya kamar yadda kai magana zai yi lakabi ne mun san wanda lakabi ne kawai wanda manzo Allah yayi yace ayi wanda lakabi ne kawai lakabi ne kawai ka lura ko amma yana da ruwaya da alfazin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasancewan yana da ruwaya daga alfazin manzon Allah to shi ya bashi darajar da yafi kowa wanda a cikin dukkan dangin nauyin ibada shine abin da ake karantawa ba tare da cewa kuma wai in an karanta wanda ban bai ba ba haka karatu yake ba karanta shi shine hukuncin karanta shi inda zaka karanta wace abin da zan fadi da kai karanta shi hukuncin karanta shi inda zaka karanta yanzu misali in an zo an zama za daura aure me ya daura aure a musulunci al ijad wal kabul da sadaki da shedu idan ga baban amarya ga ango ga sadaki ga shedu biyu yace na baka diyana wance aure shehi ango yace ni ma na karba sadaki 10,000 yace gashi ko kun kida ya kudi ya kai 10,000 na auren mishi da yana sai aka tashi a musulunci fa yin aure ai aure ba wani magana amma da haka zaka zama shi aka ce salati ala nabi kana ji ko yanzu wannan salati ala nabi da za a yi yanzu gan nan dole ne ba dole bane to hukuncin shi kenan sai sa inda ya zama dole shi za sa a sa shi dole inda bai zama dole ba to ba dole shi ba wannan magana shine kamata almajiran ilimi don Allah su gaya ma mutane gaskiya ko su yi karatu in ba su sani ba ko kuma su fadi gaskiya in sun sani su bar daukan wayansu ababa suna don suna neman su kushe ma wayansu group da ba su ra'ayi da su sai su labe bayan wani partition the just giving attack on something yana da ban tausayi yasa a wurin mu annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fadi ladan salati cewa kowa yayi mini salati daya Allah ya mai goma salatin Allah ba wanda ya san menene zuwa ga baba ba wanda ya san lada nawa ne don akwai wanda suka ce manan salati goma lada goma akwai wayan da yace in kai mini salati daya Allah ya maka goma kana ji da kyau ya rubuta maka ya daga darajar ka goma ya kankare maka zulubin ka goma ya rubuta maka lada goma ashe salati goma farkon nan ba na lada bane inda na lada ne da ba kara wayannan haka ka lura da wannan magana sai sa darajar salatin Allah zuwa ga bayi
ba wanda ya san menene shi yasa wannan ya ishe ka falala annabi sallallahu alaihi wasallam shine sahabin shi ubay yace in na tashi zai ibada salati minti nawa kake so mu maka cikin addu'o'ina annabi ya ce abin da kaga dama yace na maka wanted yace ka gyara amma da ka kara da yafi yace na maka half yace ka gyara da ka kara da yafi yace na maka two-third yace ka gyara amma da ka kara da yafi yace inda haka aji aluluka salati kullu inda haka na tashi salati kawai zai maka yace inda haka duk wani damuwa an yaye maka kuma duk zunubinka Allah ya yafi tukfa hammuk wa yukfar zambuk wannan ya sheka falalan salati cewa a cikin wannan hadisi manzo Allah ya koyar da me ma wannan sahabi in ya tashi yayi me ya drop ko me yayi wannan salati annabi yayi salatin annabi shin manzo Allah ya ce mishi tunda wanga yafi duka kai ta yin duka amma kaka kare istighfari kuma kaka kare subhanallahi kaka kare tasbih kaka kare yin karatu shin sahabin nan ya fahimce shi haka bai fahimce shi haka kuma bai yiwa mai hankali da ya karanta musulunci da zai fahimce shi haka sai sa don Allah ya kamata ya ta fahimta abin yanda yake Okay, so ban gane ba menene bambanci salatul ibrahimiyya da salatul fati babu bambanci a wurin masayi da lada wurin kutijaniyawa eh mana sai a wurin ma'ana okay sai a wurin ma'anan abinda salatul ibrahimiyya ya kunsa da abinda salatul fati ya kunsa yanzu zan fassara salatul ibrahimiyya gundarin shi kaman yanda yake haka in fassara salatul fati gundarin shi kaman yanda yake kai ka saulari salati guda biyun a wurin ma'ana yanzu aje wannan cewa akwai ruwaya aje wannan kaddara da ba ruwaya kaddara ba ruwaya wannan ma ba ruwaya in yaso fassaran su ma'anan su wani yafi kai matuka wani ne wanda da kai ne annabi kai kaddara sakanin su da wani kafi so Allahumma ya Allah salli kai salati ala muhammadin akan annabi muhammadu wa ala ali muhammadin da alihin muhammadu kama sallaita kaman yanda kai salati ala ali ibrahim akan iyalin annabi ibrahim naga fuskan ka ya sake don kana jiran in ce ala ibrahim wa ala ali ibrahim wannan ruwaya da sauki a ruwayoyi sahihai a buhari da muslim kana ji da kyau ko ruwayoyi ingantattu masu karfi ba inda suka gama ibrahim da ali ibrahim babu an kace wa ala ibrahim la kuna ka zo wa ala ali ibrahim eh saboda wannan kayya ba ka kwantar da hankalinka ka karanta sahih buhari ko sahih muslim ka ga me ke cikin hadisi na wayannan salatoti bane ba ka kwantar da hankalinka ka duba ba ko ma a cikin su sosai ka duba ruwayoyin su na salatul ibrahimiyya allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ali ibrahim fil alamin innaka amidul majid dai kenan ruwaya na biyu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim fil alamin innaka amidul majid ba ala ibrahim wa ali ibrahim koma abu hari kaje kwantar da hankalinka sosai ka duba ina gaya maka abinda ya ilahi okay bari de na bara sauko min da shi saboda maganan kan ga yamin wani style amma ke da sauka ma yayi maka style sauka ma mutu yana so isa wannan abin da nake fadi very short ya koma a cikin jilawul afham na imam ibn al qayyim al jawzi zai ga abin da nake fadi nan zaka ga salatotin da suka zo ta hanyar wannan bangare na muttafaqu alayhi ba inda aka ce wa ala ibrahim wa ali ibrahim babu sai dai wayanda suka zo a cikin sunan wanda suka shafi tirmidhi da su abu dawud amma sakanin buhari da muslim wayanda suka zo cikin muttafaqu alayhi ba inda aka ce ibrahim wa ali ibrahim saboda shi anan a wurin ma'ana ina son kai careful bar mu je in fassara maka wanda kai iya allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka amidul majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka amidul majid wannan shine musaya kai allahumma ya allah kai salati akan annabi muhammadu da iyalin gidansa kaman yanda kai wa annabi ibrahim da iyalin gidansa allah kai albarka wa annabi muhammadu da iyalin gidansa kaman yanda kai albarka wa annabi ibrahima da iyalin gidansa saboda kai ne sarki mai girma madaukaki kai musu wannan salati a cikin talikai
wannan shine abin da salati ibrahim ya kunsa yima annabi kamar yanda kai ma annabi ibrahim abin da yasa nasu mai da kai zuwa ga salati sahihi kenan wanda yafi inganci domin me wurin kama sallaita shin wannan kafin din tashbihin sa yana komawa zuwa ga annabi ne ko da zuwa ga alayin annabi muhammadu ne alayi zuwa ga alayin annabi kai ma annabi salati kamar yanda kai da iyalin sa kamar yanda kai wa annabi ibrahim kamar yanda kai ma annabi ibrahim shin salatin da ake roko kamar na annabi ibrahim na alayin annabi ko dai na annabi don ambaci abin nabi aka ambaci ibrahim na annabi ko eh ka lura ko sai sa salatayyan nan da suka zo da har wayoyi da naga maka ingantattu bayin da aka gama su guda biyu a cikin wayannan waye babu saboda wannan kafir tashbihi ko yana magana ne ayi alayin annabi irin na annabi ibrahim ba annabi muhammad irin na annabi ibrahim iyalin shi zai ma irin na annabi shi na shi iyalin amma shi na shi masayin ya sallake wurin haka so manan na farkon nan shi sai annabi ibrahim yana sama annabi ibrahim yana daidai da manzo Allah amma manan da nake ga maka yanzu annabi ibrahim yana daidai da iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin salati amma manzo Allah yana sama da shi wannan shine isasshen ma'ana a wannan salati to amma watakila mutanen da ke sauraren mu amawa ne karin yin magana da yawa a cikin wayannan alfas yima annabi salati kamar yanda kai ma annabi ibrahim kai ma iyalin annabi kamar yanda kai ma iyalin annabi ibrahim wannan shine wannan kuma Allah kai ma annabi shugaban mu annabi muhammadu mabudin dukkanin alherin da aka kulle karshen annabawa mai bayyana gaskiya da gaskiya sa'an nan mai shiryar da mutane zuwa ga hanyanka gurgudun darajar da shi ya kai yanzu kaddara da wannan ba ruwaya ina son kai mini kala cikin zuciyarka sakaninka da Allah sakanin wannan da wannan wani yafi kai matuka cikin ma'ana a kaddara ba ruwaya eh a kaddara ba ruwaya wani yafi kai matuka cikin ma'ana na doki wanda ka fadi na biyu ne na ka doki na biyu na hakka kadarihi wa miqdarihi alazim na hakka kadarihi min haishul ma'ana kaddara ba ruwaya aka kaddara ba ruwaya amma yayin da muka samu ruwaya samun ruwayan alfazin manzo Allah lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda annabi yafi kowa haka abin da ya fito gare shi yafi komai sai sa je ka shiga cikin littafin tijanawa wal littafi muke karantawa mu sallah na Qur'ani mutum ya sauke Qur'ani wurin mu malaman mu duka na tijanawan duniya zai je a koran shab alari akwai ya mishi ashimawi akwai ya mishi inziya akwai ya mishi risala karanta shi ma wi in aka zo tayya wani salati aka ce mu ciki salati ibrahimiyya aka ce mu ciki sallan gawa mu na aka ce mu shi muke yi shehu tijani shi yake shehu ibrahim shi yake hal hutuban juma'a akaula haggobe hal hutuban juma'a akaula haggobe bayan liman ya gama wa'azi in ya tashi na biyu yana hassa hutuban shi na biyu ya kwadaitar da mu salatin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yayi salati ibrahimiyya tukuna yayi salati al-fatih tabarruka hal akaula magana ina ga maka har gobe in kana so ka kama life kuma ko kuma ka kama period hutuba zaka gani abin da ke bani mamaki malam maganganun da kake fadi ga da nake duban litafin tijaniya wannan sun fita bayan ka fai sun fita bayan zo kai in so in ga maka abin da akwai saboda ina ganin duka sun fita bayan ba ku fahimta abin da ke tafiya eh so da shi ka zo ai malam bagan na kira ka ba saboda guda min ka saboda maganan gari ya fita bayan ka shi to je ka ina duban littafin tijaniya musamman jawahirul maani kuma wai jawahirul maani dai cikin littafin ku dai suna ina gaba sosai kuma ana gwada wai maganganun shehu ne shehu tijaniya ana gwadawa haka malaman tijaniya duka suke fadiwa ko wa ma fadlu salatil fatih lima ugulika kad samitu shehana radiyallahu anhu yaqul yanzu wa ke maganan gawa yace kad samitu shi almajirin shehu tijani to je gaba na zo nan kad samitu shehana radiyallahu anhu yaqul kuntu mushtagilan bi zikri salati al-fatih lima ugulika to hina rajatu min al-hajj ila tilmisan ku ila tilmisan na'am lima ra'aytu min fadliha na'am wa huwa anna marrata wahida bi 6000 salat
كما هو في ورد جيوب وقد ذكر صاحب الورد أن صاحب أن صاحبها سيد محمد بكري الصديق نزيل مصر وكان قطبا رضي الله عنه قال إن من ذكرها مرة مرة ولم يدخل الجنة فليكبر صاحبها عند الله و أكوين دني كيسون كأن أكوين دك ماشي فلم ما رأيت الصلاة التي فيها مرة واحدة بسبب باون نمبا شيء واشتغل شيء وتجاني عايز أشتغل دواني صلاة دبان لما رأيت من كسرة الفرد ثم أمرني برجوعي لكن كامين كجي ورين كامين كجي أمرني برجوعي أمرني برجوعي لا صبر صبر كذا كذا شيء بعما جانا شيء وتجاني بارين كرنت صبر كذا كذا شيء بعما لا بري كرنتا أما كاسل لك وانا أبو sannan ka je wurin abin da ka sallake ni da wurin nake so in yi maka tambayi da kaka sallake shi don yana da muhimmanci ba dama nake so kuma eh da na shagala da salatul fati sannan nazo na ga wani salati daban sai na ga falalan shi yafi salatul fati sai na shagala da wannan salati haka aha to ji okay to ji وبكيت اذكر الى ان سن فلما رايت صلاه التي في وانا كيكي غداوا كي وانا كيكي غدا كمان شيو تجاني يا زو يا غان وني صلاتي يوا ده يكي غني وانن صلاتي يا في صلاه الفاتي شي بر وانن صلاه يبر صلاه الفاتي يكوما وانن يوا ثم امرني برجوعي صلى الله برجوعي الى صلاه الفاتي الى صلاه الفاتي لما اغليك تنزو شيو تجاني كين يتي منزون الله ya bashi umarni ya koma ya kama wanda ya bari na falamma amarni bi ruji ilayhi sa'altuhu an fadliha ahbarani awwalan bi anna marra wahida minha ta'dilu min al-quran 6 marra thumma akhbarani thaniyan anna marra wahida ta'dilu min kulli tasbihin wa ka'a min al-qawl wa min kulli zikrin wa min kulli du'a kabirin aw saghir wa min al-quran 6 ala to isu magana na gare ka a gaishe ka kasa abin da yake ga jawarin ma ni kenan eh eh abin da ke kasa abin da yake da damuwa cikin irin wannan magana na farko jawarin ma ni wani copy gare ka original one ko fake one baka sani ba kai baka sani ba kai baka sani ba baka san wannan copy ba na biyu shin wannan magana game da salatul fati a cikin jawarin ma ni duka kenan ko dai akwai inda yayi magana me yake nufi da adadin qur'ani ko babu baka karanta ka kai wurin ba ko akwai daban-daban eh ban karanta na kai wurin don me yasa mahallu shahid mahallu shahid mahallu shahid in kana neman ka san mahallu shahid mahallu shahid shine in mutum yayi magana sai ka tambaye shi abin da yake nufi okay kuma an tambaye shi me yake nufi ya fadi kuma a jawairul ma'ani amma ya ba ku kai wurin ba me yake nufi shi yanzu ina son me yasa ba ku kai wurin ba an tambaye shi ya fadi abin da yake nufi me yasa ba ku kai wurin ba kuma yana nan a jawairul ma'ani kaga karatun kun ga yayi daidai da mutumin da yazo ga mutane suna sallah me kuke karantawa alqur'ani kuna wani ibada sallah da waye zo da shi annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace to ai boni ya tabbata gare ku ku duka kun shiga boni kenan duk mai sallah ya shiga boni ce yaya zan shiga san yace haka Allah yace cikin alqur'ani a ina yace wailul lil musallin Allah yace duk mai sallah ya shiga boni sai ya wuri shine masalan amma don Allah Qur'ani wurin ya saya bai kara gaba yace allazina hum an salatin sawu bai ce allazina hum yura'una wa yamna'una ba'una ya sifata wa'anda yake nufi da wailun ba Allah bai fadi ba ya fadi Shehu Tijani ya fadi wa'anda ake nufi da wannan magana ya fada a jawairul ma'anin kuma watun ba da kowa ke nufi yanzu ni da kai mu a gari akwai wani mutum yana sallah zubiya ke bashi gonga shi Allah ya ce walil musallin ko baka yadda ba yanzu mutum ya tashi da janaba bai yi wanka ba kuma akwai ruwa ya shigo masallaci ya san ko yana da janaba ya zo ya tara sallah yana yi lada za a bashi ko zunubi sai ga wani mai janaban shi ma
shi yake shigowa masallaci sai zan da waje yana salati lala za a bashi ko zunubi lada to yanzu mai salatin nan da mai sallan nan yanzu sallan nan ka ce salati yafi sallah kenan a'a ba haka kake nufi ba don mai condition su yasa wan yana ibada amma yana karban zunubi wanga yana ibada yana karban lada wanda ibadan shi nan bai kai wanga ba wanga na yin babban amma yana dukan zunubi wataƙila ka fahimci karatu na fata ka fahimci karatu ga wani mutum yana sallah amma zunubi ake rubuta mishi kana ji da kyau ga wani mutum yana salati ana rubuta mishi lada kuma su biyun duka masu janaba ne sai sa yanzu ka ce salati yafi sallah kenan no halin da wani ke ciki yaje yayi sallan nan shi yasa ta sallan shi zama bata da amfani tana kirkira mai musiba shi yasa salatin wani yafi na wani yafi sallan wani saboda shi yasa Shehu Tijjani yayi jawabi karara kun hana ni karanta Tijjani ya Shehu Tijjani shi yasa da zan baka wannan dama limi shi haza fari amalin amin na baka daman Allah ya yarda an tambi Shehu Tijjani na'am ka ce salatul fatih ladan shi da falalan shi wa min alqur'ani ta'dilu 6000 marra haka sai yace karatun alqur'ani karanta shi akwai halaye daban-daban akwai marati ko wanda yake karanta alqur'ani az-zalimi kha'ini dukkan kaba'ir bai daina ba kuma yana karantawa ya san manan shi yana jin Allah na sinim az-zalimai amma bai daina zalunci ba to wannan karatun alqur'ani fi haqqihi a cikin haƙkin wannan mutum mai wannan sifa salati yafi mishi domin in yana karanta qur'ani qur'ani shine mai yake wailul likulli afakin asim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'azabin alim wannan aya Shehu Tijjani ya kawo yayi hujja shi sa'annan yayi hujja da al-asar wanda yake min aisu sanad bai inganta min aisu sanad amma kalamun mashhur rubba kari'ul qur'an wal qur'anu yal'ano o en su masu karatu qur'ani shine suna karanta qur'ani amma qur'ani shine musu yake wannan asar ne ka lura ko yana da sanadi amma sanadin bai inganta ba amma yana da shaida a cikin alqur'ani saboda az-zalimi in yana zalunci duk lokacin da ya karanta ala la'anatullahi ala az-zalimi waye shine bawa ya shine makan shi to kai karatu ka shine makanka da kai salatin annabi don ya wanke maka zuciyanka ka fita cikin zalunci na har ka zo ka samu wanga martaban ga wani yafi maka yanzu ana magana bisa kan halin kai da karatun kai ba ana magana bisa kan salati da salatul fatih da alqur'ani ba yanzu wanga alqur'ani in kaddara wanga takadan ga salatul fatih kenan ba ana wai ga salatul fatih ga alqur'ani salatul fatih yafi ko ba abin da ke wai kenan ana wai condition mai karatu ma wa fa'il eh mai condition mai karatu condition imam ibn al-jawzi a cikin al-jawab al-kafi ya ce wasu kila shehuna rahimahullah an tambaye ibn taymiya shin mutum ya shagala da istighfari shi yafi ko kuma ya shagala da tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala sakanin su wani yafi sai yace idan mutum yayi dauda falma'u wasabun ya nemi ruwa da sabulu in kuma yayi wanka ya nemi tulare ka gane message in kai dauda yace wani mutum yayi dauda ya nemi ruwa da sabulu in kuma yayi wanka to ne mitulare shin sa wanda ke cikin zunubi me yafi mishi istighfari wanda kuma Allah ya taimake shi ya iya ya rabu da mafi girman zunuban manyan kananan da ba wanda ba zai kushe ba allazina yastanibuna alkaba'ir alismi wal fawahish illa lamam lamam Allah ya ce ko yaya an dan fada to shi bai yake bukata tasbihi da talili yake bukata amma wanda ke cikin zunubi ya fadi yau gobe ciki gata shi istighfari ke bukata sai sa yanzu a wanga wurin ga ana wai halin mai magana ne condition da mai shi yake ciki shi a bashi wanda yafi ba ana wai salati da qur'ani ko ana wai tasbihi ba wannan ke wai ba
wannan wayin da aka dibiya na waye cikin hankalin mutane sai sa nace ko baku gane ba bari je ko basu gane ba ko kuma sun samu wani hanya rami na da gangan don su kore mutane zuwa ga abinda su suke so su fidda su wannan wuri su kawo su cikin jama'a su ina da wani litafin tijani ya fita bayan ka cikin maganan ganga har yanzu dai eh yanzu wancan magana da na ga maka ka gamsu ko eh kana ga ya min kaman wannan magana da na ga maka ka gamsu ka gamsu ka ga ya min cewa kana wanga batun fadilan ga da kai magana ana duba batun wanda ke salatul fati ne ba batun masayin salatul fati ba batun masayin salatul fati so in dai ana gura mutumin nan da zai yiwe karanta qur'ani da qur'ani zai si ne mai da su wayannan mutane ake ku ba haka na bashe very clearly so shi nace akwai wani litafin tijani wannan ga ya fita bayan ka ba lafi da na son karanta maka nasi shehu tijani okay bismillah karanta tukuna karanta ah ita tambayan ka okay so akwai durratul harida kuma nan ga shi kuma na tijani yawa ne ya fita bayan ka game da salatul fati kan yi shi wata tijarati na'am yi magana kaga she game da batun falalan nan wala yahsul hazal fadl mazkur illa bi iznin minni na farko kenan mushafatan aw bi wasita ma shurutul itikad al itikad al musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam على أن الفريدة صلاة الفاتي كنا لما أغلقا في صحيفة من النور الأزلي أنزلت مكتوبة أهو أنا مغانا نارغا نكاري ما نا وقتون فللن نندداك سام كين صلاة الفاتي أنا مغانا أنزلت مكتوبة أنا باك إشارة شوى أنسا وكاد صلاة الفاتي رو نا بتون شارك أنا مغانا فللن با شك نا بتون sharati irin ladan da daka samu wala yasul hazal fadl al mazkur illa bi iznin minni na farko kenan mushafatan aw bi wasita shartul itikad al musalli biha ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ya salatul fati lima ugulika fi sahifatin min an nur al azali unzilat maktubatan bi aqlam al qudra al qudrat al ilahi ina neman wani abu nan ga kuma ba ya karanta wan minis na ga abin da nake nema shi sai karanta ka kare ko kuma ka barin karanta maka abin da nishi zan karanta maka shi ka karanta okay sai hek karanta naka anan shehu tijani yayin da ya fadi falalan salati annabi muhammad da girman shi da darajar shi sai yazo yace fa innaha lil amatil munhamikina fi shahawati ahqqu lahu na kenan jawharul maani jawharul maani da kuma a cikin الوسائح مختارة نشيك أمد التجاني يتشي فإنها للآمة المنهمكين في الشهوات أحق لهم من تلاوة القرآن وأن مغانا دمكي نسالة النبي صلى الله عليه وسلم أبين دنكي نفي للآمة المنهمكين في الشهوات قاما وإن دسوك نوتا أتكين حركوكي نشاون دونيا ين سالة النبي أحق لهم شي في داتي مسو من تلاوة القرآن العظيم دقا كراتون القرآن فإن القرآن صبور إتا القرآن درجته آلية درجة القرآن سميكي ومرتبته السامية مرتبة القرآن سميكي مدو ككين أبني فهو أفضل من الصلاة على رسول الله مرسيين القرآن ما وندك كران تاشيكي كيا حكينشي يا في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم ولكن سيدي لا ينال فضله في التلاوة با أسام فللن نن أتكين تلاوة إلا من توقف سيدي وندي سيا عن التحدي حدود الله جبرين كيت دوكوكين الله شيني فللن قرآن زي سامو سيدي قال سبحانه وتعالى أبين دي سانا جي أمكو ونن الله ياتي tilka hududullah wannan dokokin Allah ne fala ta'taduha kada ku kece shi wannan ya ta'adda hududullah wanda yake cire dokan Allah fa ulaika humuz zalimina sai yace fala ta'ati lil qari alquran an yatluhu wa huwa zalim akan wannan mutumin da zai zamna yana karanta alqurani kuma yana azzalimi li'anna Allah subhanahu wa ta'ala saboda Allah ja'ala alqurana mahallal qurbi wat tadani
Allah ya maida alqur'ani wuri ne na samun kusanci da shi na kudda kud fala yanalu fadlahu mutum bai samu falalan shi illa man hafiza haqqaha shi wanda yake ya hakkin shi kala subhanahu wataala Allah ya fada alqur'ani wa minan nasi man yashtari lahu alhadith li dilla an sabilillah بغير علم ويتهزها خزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليهم آياتنا والله مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقر فبشره بعذاب أليم يتي وقال سبحانه ويل لكل أفاك أسيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يسر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم يتشغب سعنا يزوي شيء أما فأنت تسمع شدة الوعيد نن كان جين نركم سنن وعيد دا الله يكي فدا لمن قرأ القرآن غا متومن دكي كرنتا القرآن ولم يعمل به أما بي أيكي دشي amma salatin annabi karaji da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim babu umarni shi ko hani abinda aka yi alkawalin lada amma alqur'ani akwai yi kaza bari kaza barin nan baka bari ba yin nan baka yi sai sa me kake nufi da ka karanta wanga makul wannan shine fasaran makul wannan shine fasaran wannan maganan da ka karanta shine farkon ki eh shine fasaran da shine so in ce maka kaman shi ai abinda yasa na karanta maka wannan nayi mamakin da baka kai wanga ba don da ka kai wanga da baka tambaya ba Allah ya sheke sheke amma kasani ni na ce maka kaman karanta gaba kuma je yanzu muzo yanzu wannan ne sahibi wannan littafin kula wato da ya kutatul farida dai kuma shehu Nazifi aka yi ya sunan shi shariisa ka gane tsakanin shi da Shehu Tijani shekara nawa bai sani ba shehu okay mal shahid nike son karanta ma saboda batun kana son kai min bayani cewa salatul fatin nan batun ladan ladan da ake fadin nan ana magana bima wa fa'il ana magana darje in zaka compare shi da qur'ani ana magana meyi excel na gane shi na ce maka kaman maganan gaba haka nan bane cikin litafin tijaniyawa to jika saboda sun ce nan ina batun ladan ladan ne to ثم قال رضي الله عنه ولا يحصل هذا الفضل المذكور مذكور الا باذن مني مشافهة من بزمن شي كو دي كنا دوني بياني دبن او بواسطه شرط الاعتقاد اي اعتقاد المصلي بها على النبي صلى الله عليه وسلم انها اي صلاه الفاتي لما اغلق في صحيفة من النور الأزلي أنزلت مكتوبة بأقلام القدرة قدرة الإلهي وليست من تأليف زيد ولا عمر بل هي من كلامه سبحانه وتعالى ولا يفتح بينك يزو أنا أبين كفدي أي ما كان أي لادن ننداكي سا سيا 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 يزو أنا أبين كفدي كما ربو ده هنيا ماسم برن دوما بان كمرو كا هنيا يا إلهي نفرقو نعم شيء نعيا منك شو محمد البكري ده يتترو صلاة توتي سي يتا يشجع هلوا ينمي أذاب مش وان ده في دكان بست الله ما دوكي سركي مش إلهاما نصلاة الفاتي نعيا منك هكاية شو أنزو مش دشيني ده ملاك يزو مش دكا تكين تكدا وان ينا تفيا ينا منك بياني شو أنزو مش نفي سيفة من نور wannan shine bayanin da na gaya maka ba wannan ne mahallin shahidi na kai na zo kai ba kai wurin wanda suka ce karka da mu hankali na kwance naji muka kaddara ce ina cikin nasuwa ina bishe wannan magana ina gaya maka fi sahifati min an zo mai da shine ka gane ko da takarda na haske na kudura ilahiya saboda ba maganan wani bane ba wani ko fulani wani ya allafa ba a'a mala'iki ne yazo mai da shi ka gane ko akan wannan hikayen da na gaya maka kenan sai yasa ne muka mukaddima mala'iki yazo ma mutum da takarda ko haske ko yazo karantar da shi wani abu ko sako da Allah gairu ba abu ne da yake mustahil ba addini abu ne accepted mukaddara kan haka ake sai yasa yanzu wannan mukaddara abin haka ne
muka kaddara abin haka ne kana ji da kyau gairu mustahil malaika ya kawo maka takarda daga Allah ya karantar da kai wani abu gairu mustahil wannan kai bayanin farko eh gairu mustahil wannan ban bai musu wani sai sa yanzu anan ga yana baka labarin abin da ya faru lokacin da za a samu salatul fatih limam ulika yanzu sauran maganan da yake cewa falalan falalan darajar da ka samu falalan ka samu falalan akwai wurin da yake da very clear ji ka samu falalan nan da sharadin ka karbe shi hannuna ni na yi maka izinin shi sannan wannan falala zaka samu aka ko kuma ka karbe shi ta wasitan wanda ya karbi daga gare ni aka she saboda shi mun muna karban darika ne daga mukaddami aka. Wanda mukaddami ya kaddamar da shi da wanda mukaddami biwasi salsala zuwa ga Shehu Tijjani na'am barin komo da kai karanta da kai wani karatu saboda shi na kawo kamalan turku sufiya aslan menene sababin nash'an su daga ina suka taso kuma menene sababin tasowar su a cikin musulunci sun taso a cikin musulunci ne yayin da al'umma suka gurbace khilafa rashida ya zo ya kare an shiga mulkul hadud musulmi sun yi yaki sun kashe juna an zo ana sarauta irin wanda hankali bai dauka ma ci jagorin musulmi suka yi al'amarin mu ya zo ya washe hal Allah ya zo ya sallata makiya bisa kanmu saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yayin da kuka zo kuka yi tanazu'i abinda zai zo kenan Na'am. Bal antum kaseer walakinnakum gusa'un ka gusa'i sail. To yanzu muna cikin gusa'a ka gusa'i sail tun a wannan zamani na Imam Junaid. Arna sun zo fadan da bai kai koyon su buga mu. Na'am. Aka yi menene mu rushe mu je ba mu da nasara. Kasashen mun shiga cikin wahalhali don me muna cin juna a cikin gida. To kowa da abinda yake gani shine sababi fakiha ina ganin kaman ya kamata mu koma mu gyara sallamu dai irin najiya wannan zai samu addu'a a karba a zo a gyara lambari masu ganin cewa akidunmu ya gurbace saboda musulunci ya fadada wayansu addinai da man fursawa ya Afghanistan da sauransu sun musulunta suna da sauran bakaya na wayansu ababan shirka da ya saura a cikin zuciyarsu wanda suna garwaya shi da wayannan addini a wayansu sun shigo da irin nasu yahudancin da suke da shi na iktikadin jiya cewa su ne shabullahi al-muhtar an zo an sabo wayansu mutane cikin musulmi wanda su suna ganin komai suka yi an yafi ire-iren wayannan yasa su suna ganin a koma da mutane zuwa kan hakida tukuna yasa suna ganin a gama kan musulmi da halifa guda a kawo sojoji mu zama iri guda in mun zama guda shine za mu yi mutunku da yarna su ko su Imam Junaidi suna ganin duk ba masallan ba wurin take ba masallan ta taso ne daga gurbacewan zukata zuciya ce ta bata idan aka yi maganin zuciya aka salkaka ta to wanga duka mai sauki ne kuma wannan shine hakikanin hakika da sarki zai magance daudan zuciyar shi matalauci ya magance daudan zuciyar shi talaka ya magance daudan zuciyar shi mai kudi ya magance daudan zuciyar shi wallahi da mun rayu aljanna muna duniya wannan ba shakka cikin maganan nan to saboda shi turku sufiya ta taso ne ta yi maganin daudan zukata to tunda za ta yi magani ko su wa ke magani Dr. Tifa kana ji da kyau Dr. Tishu ke magani sai sa in kana son ka zama doctor ya kamata ka koya sannan kowani doctor kuma in yaje yayi research yazo ya nemo maganin shi na itace ne na ganye ne na menene shi zai ada quantity da yake so wanda zai iya yana baka gurgudun ciwonka yanzu idan ka ce mutum ciwon hanta ya kama shi misali Allah ya kiyaye musulmi duka sai ya zama na abin ya kai dot guda biyu yasa kana bukatar ruwa irin wannan ka sha in ya so wurin nan ya warke na wani dot goma ne na wani dot 20 ne na wani dot guda ne na wani yanzu ya so mahalama kowa da irin maganin da ya kamata a bashi don ya warkar da irin abin da ke damun shi to amma baka zuwa ka ce tunda wani na da dot 6 doctor ya bashi ruwan ga ya sha sai sa ni nawa an ce dot 12 sai sa zani doki ruwa biyu in sha no
kana yin wannan kai wasa sai ka mutu doctor da ya dauki wanga ya baka yace wanga kake ni da wakar da doctor guda shida da sai ya ce amma da safe ka sha layinga da rana ka sha layinga da dare ka sha layinga ah wallahi ina so warke sauye sai yasa tunda layin nan har guda shida ne kuma zan sha shida shida ya warke barin kurba shidan nan gaba dai don ya warkar da shidan nan in kana zuba wannan me kake kawo wannan zaka je halaka yayin da mutane suna damuwa su follow steps by steps idan ciwo ya shafi gangan jikin su instruction da doctors suka ajiye musu ko da dane shi kaga yana saba ma baban shi da ya haife shi idan bai follow instruction doctor ha babu wallahi maganin ga shi kasha na baba na tura babu yana force shi baba bai so ya masa mai ba don yana disobey baba ba don yana sananin son baba ma saboda yana neman mai lafiya amma ga shi yana disobey ma wannan lokacin mai kawo bakin ya murda ya tura mai dole don yana neman mishi lafiya mun kula da wannan kwarai to yayin da doctocin zuciya suna magana magungunan zuciya sai kowa zo na samu su baki me kake son ka fadi malam sakon da nake so in fadi maka anan Shehu Tijjani doctor zuciya ne yana da magungunan shi wanda ya sara ma wanda ya bi wannan ya warke yake son kai ma ka bi ka warke so nawa ne mutum ya zana magani in ka je kuna da magana biyu ne kuna da magana biyu kuna da wanda kuke fadi tsakanin ku kuna da wanda kuke fadi sauran mutane ai gashi muna ga duka gani nan zo ne because fadi sai ne yazo ruwan ga yana da label nan mishi eh idan na copy label nan naje ina yin wannan ruwa koda da gida nake yi da ruwan naje buki nan sunan shi na me naje bu sunan shi naje bu amma label nan na yi samu iri shi haka amma shi je bu ba abinda ake so ka kawo ba okay Shehu Tijjani maganin doctor zuciya ne yana da magungunan shi da ya sara wanda yana gurin ya biya warke kuma ya shayar da waɗanda suka zo jinya gurin shi suka warke ya ajiye shi bisa kan waɗannan dokoki in kana so ka doki nashi ka shaka warke fa bi awa ni'ima akwai APC yana ciwon kai akwai paracetamol yana akwai kode yana maganin ciwon kai wanda yace APC ke mai ya ce sha wanda yace bai so APC yana son kode ya ce sha ba ka zo ka ce tunda dai kode ne wa APC ne no mara ni point da nike so yi wanga da nike so in karanta point din har yau shine game da batun salatul fati da kai da nace maka man cikin shi wanga litafiya sunan shi shi durratul halida maganan da nike so in kawo ka anan in bari in kawo sai ka gama to kawo shine yace ba shi fadl mazkurun nan ladan nan da aka ambatan nan ba samun shi illa bi shartain sai da sharadi guda biyu awwal na farko al izin ka samu izini daga malamin wa thani na biyu ya atakidu zakir anna hazi salat min kalamillah me karatun nan kila hadisi wanda ke karanta hadisin nan ya yadda cewa wanga yana daga cikin maganan da Allah ya saukar to kaga maganan ga to kaga ai kaga maganan ga yafta bayan ka na fara ya maka hikayen saukan salatul fati na ga maka kayan sakon salati sai na ga maka bin ga sharati biyun ga da shi yake bada ladan nan da la sai kika ce min kuma ana duba salatul fati bi ma huwa wanda ke salatul fati malam hashiru na'am malam hashiru na'am malam babun batijanin duniya malami mukaddami shehun darika da zai ce maka wanda ba dan darika banye karanta salatul fati Allah bai bashi lada bai bashi litafin bai bashi wannan lada litafin ga baka bai kana karanta salatul fati kana wuce kuma ka sa baki karanta astagfirullah inda da baka litafin sai ka lada amma lada na shi bai fadi ba da sharti biyu kara ka sa da izini sa'annan kuma da itikadi cewa salatin nan min kalamillah ka hadisul qudsi eh ka hadisi walaysat min talif muwallaf kaga shehu ka fita bayan litafin ga ko dai ka cire cikin litafin tijani in ka kwantar da hankalinka zaka fahimci sai shi na kawo kamar in ka kwantar da hankalinka zaka fahimci masala na farko
Aisha sa kana bude littafin na tambaye ka littafin wane ne haka na tambaye ka zamani tsakanin shi da Sheikh Tijani wallahi to wannan ababan ga duka suna cikin abin da ke kawo mana mushkila idan ba ishi yana so ya magana irin wayannan yana bukatar ya yi hakuri ya koma ya bi diddigi ya nemi wayannan ababa ya san su sani sa'annan in yazo zai magana akan su ya san yanda zai magana akan su da na yi maka ishara zuwa ga littafin da Sharifi Ibrahim Shala ya rubuta akan bayani cikin maganganu da ke cikin jawahirul ma'ani da irin wayannan littatafai da inda aka ciro su da wayanda suka yi dassi da wayansu ababa a ciki da ka fahimci inda mas'alan take amma yanzu amin bayani yanzu na'am abinda muke ciki yanzu shine yadda cewa maganan Allah kita da lada adadi kaza mutumin da ya karyata yace wannan ba salatin annabi bane ba ta da amfani don Allah in kai ki bada lada ya karanta zaka bashi a'a wanda zai karanta ki yadda cewa salati ne na gaura darajar manzon Allah sai ya karanta domin nuna darajar manzon Allah za a bashi ladan ko ba za a bashi ba sai sa ana maganan kan masu inkari ana magana bisa kan masu inkari da korewa da sinewa da la'anta mai hadiyatul hadiya ya fafadi ababan da ya fada hal malaman sunnar da sun fadi na yanzu ma sun fadi na yanzu ma sun fadi wayansu su yi mana justice suka je gaba suka yi irin yanda suka saba na gan abinda bumba zai fada dangane da salatul fatil ma ugulika yace salatin kanta mina aisun manan da ke ciki ba ta da laifi sai dai aka karanta na manzo Allah ya fi yana daga cikin abinda yan bid'a suka kawo kuma suka dawoma suna yi suna karantawa jama'a yanzu ba abin da aka tambaye shi kenan ba abin da aka tambaye shi ne salatin yana da kyau a yi ta ko kara yi ta sai ya ce ita bi zatiha ina da nasishi a roce ba ta da illa saboda ya tattara sifofi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga wanga maganar malamai kenan haka malamai ke magana ka lura ko amma ka je ka gani salati ne da intijana suka kawo ya nuna su da kansu ba su kwantar da hankalin su ma sun yi ba'asi sun san inda ma abin ya fito ba tare da jalalat kadirihim kuma sai girman su ba su ma kwantar da hankalin su ba sai su san inda abin ya fito ba saboda shi yanzu ana maganan sakanin wanda muayyid wal munkir bai yi wa ka zo kana inkarin abin ka ce abin bai da amfani kuma karanta ba kalada ba za ba ka bara nagode bari da yanzu ga minti da jama'a kar ku shafa na tare da babban malami na Imam Harun yana min bayani kan salatul fati bari dai zaga minti daya idan na dawo na ci gaba da sauran shiri wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا نيمي هواو حبيب ina roƙon ku ba duban kowane station ku duba farkawa akan gaskiya TV tare da sarki Imran gawar ladan Alamis nagode wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم جماعة كنا دا سنة چيوا اندريكا سنة غنيكم متو زي باكا سكاني سدى الله اكا واسو زكيريا ichi gaba yana yin har Allah ya saka masa da aljanna jama'a kuna da sani cewa al'umman ahlus sunna wal jama'a suna matukar kiyaye akidan mutum akan haka ba su wasa da bid'a jama'a kuna da sani cewa a cikin alwala mafi yawan mutane na wankewa
amma al'umman shi'a suna shafa kan fukafafuwan su ne kuna da sani da wannan jama'a kuna da sani akida da ake cewa istikama wa'anda suke da akida da ake cewa khuludu finnar jama'a kuna da sani cewa imamu madi da mafi yawan al'umma suke cike shi har yau a wani amarya ya zo har ya wuce kuna da sani wannan kuwa akan wayan ga batutuwa da wasu batutuwa da ke kawo mana cikas a cikin unguwannin mu muka kawo muku wanda shiri na musamman da muka ma suna farkarwa wanda ni naku Imran Hashiru Dikeni zan ringa gabatarwa kowane ranar Alhamis karfe 8 agogon Ghana karfe 9 agogon Niger da Nigeria ku kasance tare da ni واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته to jama'a barkamu da dawowa karku shafa kuna tare da ni na gusarki Imran Hashiru Dikeni kan shiri na farkar wannan tare da Imamu Europe Mala Harun Mala Harun sai kana min bayani game da Salatul Fati sai abin da ni kana bisa kan wanda ke inkari da mai tasdik sai yanzu batun masu inkari da wayanda suka gaskata dama shi shani aka yake wanda ke gara bin bai da amfani tai na zai karanta bashi lada sai sa ka ga muka da sharadin kai itikadin ga inda bin haka sai sa wannan zai barka samu wannan ladan amma in kana cikin masu inkarin bai da amfani ko ka karanta ba zai amfani ka haka wannan wadihan ne haka haka so sai sa ba iskala cikin wannan me yasa Salatul Fati yayi kaman abu ne na tijaniyawa kuma ina kai bayani tun farko kusan shi tijaniya zo yayi ski Salatul Fati ai ka karanta ka ji haka so me yasa tijaniya suka damu da shi me yasa izamo abu na tijaniya zaka kai tijaniya ci ba da Salatul Fati ba ka ji da kyau inda jawaril maani ana karantawa ne don a fahimci da wannan tambayoyi ba a yi haka domin shi tijaniya fa da karara cewa abinda ake ce ma darikan tijaniya lazumi ne safe da yamma istighfari dari salatin annabi dari la ilaha illallah dari wani salati sai yace bi ayi sigatin haka yake cikin jawarin nani shehu tijani sai sa nace ka gani ya kai kakar da jawarin maani baka san wannan maganganun ba yace summa salati ala annabi bi ayi sigatin sannan kai ma annabi salati da kowani siga kowani siga fa bi ayi sigatin haka yace yace da kowani siga zaka yi mai dari kai la ilaha illallah dari safe da yamma in ka karbi wannan lazumi kana zimta kana yi kai ne batijani sai muna da wazifa da muke yi na taron jama'a muna yin wazifa na taron jama'a a cikin wazifa ne aka kayyade mana mu yi Salatul Fati domin na farko darajar manzon Allah da ke cikin Salatul Fati a matsayin sa da irin sifan da aka gwada mishi sama yake da abinda muka gani da sauran salatoti na biyu bai yiwuwa za ku yi abu jama'atan kowa yana yin nashi daban haka sai sa ya kamata ku agree bisa kan abu guda domin ku je ku yi sai sa ka karanta cikin jawarin maani ka ga shehu tijani ya ce lazumi safe da lazumi yamma salatin annabi dari bi ayi sigatin ko wace siga ji sai tijani to amma wannan karatu ya haka yi bai shiga cikin kokolwar su duk abin da suke kantawa ya suke tunkunan me yasa ba su yi kansu adalci su yi masu saurare su adalci saboda sun san ba su jawarin maani ba sun san ba jawarin maani a gidajen su sun san kaman in sun fadi oh mutanen gashi haka suke kai mutumin da ke da abin da yafi qur'ani kaji kaga malami addini wani ma wai doctor ne wai shi doctor ne wani mutumin da ke da yana da abin da karanta yafi qur'ani yazo yana fadin wannan magana ta ina al'umma za su tafi da irin wannan behavior ya za ya samu nasuwa ya za ya samu abin ganga daidaito cikin isar da sakon Allah yanzu fa mutane maimakon udu ila sabilir rabbika sun zama wadu ila nafsika
in mai raki a don azama yankun giyan shi ko don ya Allah la kalla ya muku barna naji wani malami ya fadi karara maganganun ga da ya fada ko da ba komai dai ya samu kashakka cikin zuciya ya wallahi karara ya fada wato ya fada ne don ya samu kashakka cikin abin da kake yi so za a yi tari kuma ba lalle sai salatul fatiha clearly shau tijani fada clearly summa salati ala nabiyyi bi ayyi sigati clearly shau tijani fada very clear sai sai nace ka gani tijaniya na tijaniya shau tijani zaga muka maudu'i na tijaniya shau tijani ya shau tijani yayi tijaniyanci ku bar judge tijaniya the behavior wa'ansu dake danganta kansu ga tijaniya wannan yana cikin abin da ke ja muku masala yake sa fitina cikin kokolwan mutane yana cikin abin da ke kawo masala yake sa fitina cikin kokolwan mutane don Allah musulmai ba masu mashaya ba barayi wasu wasu tashi zuwa haji ma don su yi sata sai sa saboda shi musulunci ba kyau ya ilahi bari bari lokaci na na gudu ina son baka dama ka wrap up saboda nga ku wani yana doko malai abin da yazo muttafaqu alaihi cikin salatul ibrahimiya domin ba zance salatul ibrahimiya muka zamna ba sai saban zamna na karanto muka ba amma duk wanda ke da magana bisa kai ba wai kar yayi gaggawa kar ya je ga clinic bisa kan google wanda suka zuba printing mistake da wanda da ba kaga littafin ana ba machine ne print sai sa da an bashi wani wide sai tattaro sauran sai kara kwantar da hankalinka ka doki nace doki jilawul afam ya ishe ka na ibn al-qayyim al-jawzi kaga abinda na gaya maka kaga abinda na gaya maka ko ma ka doki buhari da muslim ka gani ka gan me na gaya maka cikin abinda na fada duk hadisin da suka zama muttafaqu alayhi imma wa ali ibrahim fil alamin imma ko wa ibrahim innaka ba akau ibrahim da al guda wuri guda a cikin hadisi muttafaqu alayhi sai babu darajar salatul fatiha wa hakka hakka kadrihi wa miqdarihi hakka kadrihi wa miqdarihi Allah kai salatin ga gurgudun daraja da masayi irin wanda ya dace da annabi muhammad don Allah ku samu wata sofuwa wanda ba ta san me kuke ciki ba ku fassara mata gundarin salati ibrahimiya ku fassara mata gundarin salatul fati ku tambaye ta sakanin ga wani yafi kai matukan ma'ana da nuna masayin manzon Allah amma na ga ya maka maganar manzon Allah yanda annabi yafi kowa haka maganar shi me haka maganar shi yafi kowa na ga ya maka abinda muke sallah da shi shine alali ashmawi in ziya risala je ka karanta shi ba je ka karanta shi ya je ka karanta shi salam ka ga wani salati suka karantar in muka yi tayya hatta hadisin da yace sai yayin salati ibrahimiya cikin tayya hadisi guda bin duka wanda yayin ganta ma akwai masalakai hadisi guda bin duka akwai masalakai sai sa masayin salati ibrahim masalacin salati annabi cikin tayya wani masayi ne daban shin mustahabi ne ko wajibi ne sai sa da zuna buga maka misali da kaga ne ko mustahabi ne ayi ko wajibi ne ko dai sunna ne idan mustahabi ne in ka bar mustahabi gaba dai menene je ka karanta shi mawi da ya kare tai yayi ce in ka saya anan ga ajiza aka ya ishe ka wa in shiita in ka ga dama ka kara kaza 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 yazo ya kawo salati kuma ya kara ce sai sa yana daga cikin ababan da yake in an so ka kara amma abdullahi ibn abai akwai riwayar cewa iza tashahada hadukum falyakul in da yanku ya tayya ya fadi kaza ruwaya ne yana da rauni sannan akwai ruwaya kuma kaifa nusalli alayka idza sallaina wannan ruwaya a cikin shi akwai wani mutum da ake ce shi ishaq shi ishaq nan sika ne malamai su yi mishi abin ganga yabo da kilari babu wani kwankwanto a cikin kasancewar shi adili lakin kasancewar shi ya saba da sauran wayan da suka rawaito shi ruwayar shi zama shazi ullila bihaza aka allala wannan hadisi da wannan saboda shi hadisi guda biyun duka da suka ce sai ayi salati a cikin tayya wayannan duka hadisi ma'alulu ne a wurin wayan su malamai sai sa sai zama alal akalla mafi girman daraja ya zama sunna ne kai akwai akwai lokacin kai da dan bar amma akwai salati akwai hadisin nan game da salatul
fati da muke batun inda ya fito mai batun salamatu salamatu kandi ba dis mursal ne ko da ke kai bayani kadan ai na fadi kamin su fara aiko maka sako su ga maka menene ai za ka na ga maka nace ibnu kasir ya ce malamin su ya ce salamatul kandi lam yudrik aliyan haka bai riziki sayidina ali ba shesa sakanin shi akwai inkita haka ka gane ko haka kuma ya kamata su ka su giya su san alfas haka ce irsal shine abinda tabi ya jefa ma manzon Allah haka ka gane ko amma abinda wani tabi'u ne ya jefa ma sahabbai ba kiran shi a ba kiran shi irsal ana kiran shi inkita ai shi salamatul kandi wai lam yudrik aliyan okay inji malamin okay so bai yi a ce mursal saboda ba sai din abada annabi yake ba da sai din ali yake oko sai safi in kita wannan kaida ne asalu ala zikri in kuntum talaba wala mene ne karshe maganan ka bana duba na'am je hatta mustalahul hadis da kanshi na'am ka gane ko don Allah su bar dukan wanda aka yi lecture da shi ko aka tara yara aka ga musu shi suke doka su bi baya su zama malaman hadisi don Allah su yankure baba ko wanne word da aka fada the minute they know what they are saying okay sai sa sun ba abin lakabi ne domin yayi maka clear sai sa baka ganin cewa domin in an jump sahabi an ce annabi sunan shi irsal sai sa ran da tabi'u tabi'i ne ya jump tabi'i ya dangana ma sahabi aka yi shi no haka yi su mai wannan wai idan kana son ka fassara wedding install da Hausa you can use it amma ana maganan sarin hadisi you cannot use it nagode sannan ka ji da kyau wannan hadisi kamin su fara wannan magana ina riga na ga maka amma nace maka me ibnu kasir yace bayan ya fadi maganan malamin su yace wa hadha mashhurun min kalami sayyidina ali aka da malam yace salamatul kandi bai riski sayyidina ali ba lakin wannan magana dai ya shahara nagode nagode hatta shi malamin zamanin da kanshi sabon malamin shi ma malamin hadisin da yafi kowa a cikin silsila ya ce hadisin da yafi ne da yazo yana ni da hadisin ya support wani argument shi kawo yace wa isnadil la ba sabihi ka koma ka doki aslu sifati salatin nabi da shar'in da yayi mishi zaka ji ya kawo salatin da ba annabi ba amma ya ce min haisul mana wannan hadisi ya wannan salati ya fi salati ibrahimiya min haisul mana zaka ji ya fada doki sifati salatin annabi nashi ka karanta daga karshe alhamdulillah she bari ban ba karshe maganan ka abel imamul huda Allah ya fa muna siri Allah ya saka da alheri Allah ya fahimtar da mu addini nagode ya sa mu fahimci gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya ubangijin Allah ya nuna mana kariya ya sa mu guje ta amin abinda muke ciki wanda muke tabbatar da cewa gaskiya ne in shine gaskiyan Allah ya dawo mana da mu a ciki amin in kuskure ne Allah ya rabin da ya fi alheri amin ina roƙon dukkanin da'i da du'at don Allah don annabi su je a hankali su bar shiryan al'umma ya dame su akan kungiyanci shiryan al'umma ya dame su akan kungiyanci domin kungiyanci yanzu ake yi ba addini ba shi sa wannan ne abinda nake roƙo muna da taro insha Allah lokacin da zai addu'a ga zai maulidi na national din Ghana gaba daya baki za su shigo ko ina muna roƙon Allah ya kawo su lafiya amin sun tashi kuma Allah kuma ya kawo lafiya malam Allah ya kara mishi lafiya Allah ya kara mishi hakuri Allah ya madaukakin sarki ya kara mishi kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallam mu da muka saura muna bi kasa Allah ke yi musaba musu amin kowa da yake cikin wannan harka da wannan gidan da bukatunku da namu duka Allah ya biya amin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين امام ناغودي الله يسaka maka na gode mashini na ba kamar na karanta maka na ci maka lokaci kuma gaskiya imam ya zo program ne nace bari na gode mashini na ba kamar na karanta maka komai ba yayi mani amma ba diwa ga karanta ba komai ba kamar na karanta jama'a kun ji karatu da muka yi da babban malamin mu Imam Harun kenan
irin bayani da yayin muna game da salatul fati ma muna zo irin bayani da yayin muna game da salatul fati kamar yanda na saba bayani zai yi kana yin wani abu wannan abin nan da kake yi na akwai hujja amma kai baka san ko menene hujja ba falkarwa zai shigo da malami cikin gidan ga tabbatar maka hujja saboda ya taimaka maka rika abin zan da ya kamata zai yi wani abin ma ba hujja amma ana ce maka akwai hujja malami ya shigo nan ga za ga kamar lalle kusan abin ba hujja lokacin naka ne ka sake amma kana so ka ci gaba da riko abin fa inna wajadna abana wannan kuma a gare ka madadin wanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki da tun kan babban producer na har zuwa ga wayanda ke bayan kamera sun duka amma da din su duka malam kuma na gode suna da program yanzu ana ta giran su amma na ci lokaci su amma da din su duka ni na ku sarki imran ashur dike ni ke ce muku Allah ya kai mu sabon mako assalamu alaikum wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداءً